ka raina cimakar da yake kawowa, shi kuma kullum sai ya ci bashi ko sai ya roƙo ya kawo, wani sai ya rage tafiyar da zai a ƙafa don ya kai wannan abu, amma baki kalle shi ta wannan fuskar ba, kin tozartar, kin faɗa na ce zo mu tattauna muna da matsala, daga nan kin gama har gida shi yana ganin wace ce ke za ki gaya ma wannan magana. In fa kin kai ƙararsa gun babansa zai iya kiransa ya ce in ka samu dama da Allah ka zo za mu tattauna. Lafiya baba, a ba komai wallahi dan wani abu ne za mu ubansa ne mahaifi. Amma ki ya da daga kasuwa ko ya zo zai kwanta bacci ko kina fito na fito. Yaushe zai fahimci gaskiya ki? Da a ce kwayal ɗinsa irin mazan da ne to zai iya, sannan na da suna da cooling punk, ko da kwayal ɗin ba mai kyau ba ne iyayensa suna bayansa suna huro masa iska ba zai ɗau zafi da wuri ba. To yanzu su ma iyayen buƙatar wanda zai hura iskar suke. kwayal ɗin ba kofa ba ne su ma wayar ba kofa ba ce. Sau da haka mata mu fahimci wannan, ba duka namiji ne ko mai shekarun da ya girme ki zai ya iya jurewa kujibai yau da gobe take ba. Ki auna mijinki wani korafin zai iya jurewa. Wani da aka mai da magana namiji ne wallahi ne sai sa kuka to ya ce shi yanzu ya gano iya matsalarsa a rayuwa auren nan da ya ne shine matsalarsa. Ya ce ba mai mun abin da take min a duniya, ya ce alhamdulillah ba mu haihu ba. Ka kwayar ɗin ya tabbata. Ita ganin neman haƙi shi kuma ya ji kwayar zai kone sai ya sauke nauyin da aka ɗora masa. Wannan ga fanka nan ta sola ba saboda haka saƙon da muke so mu kai gare shi shine kafin ki kwarara a mijinki ki sa ran ya kamata ya kaza, ki sa ran ya kamata ya kaza, ki sa ran ya kamata ki fara assessing ɗinsa me da me zai iya. Wallahi da yawan abin da kike faɗa da za ki kalli gidanku akwai wani wanki da kin san in sai ya baki abinci ne kin daɗe da mutuwa. Gaskiya ne. Wa ne kuma uwa ɗaya uba ɗaya, to shi wannan naki shi zai je ya auri wata ba ya kai abincin tana rainawa bayan shi yana ganin yayi abin da a yaba. To da haka mu daina ɗaukan for granted da wannan, sai na ƙarshe za mu tsaya shi kuma ya bayaninsa idan wani satin ya zo Allah ya da shine ƙoƙarin fita daga matsala. Da yawan lokaci muna ganin matsalar gidan aure kamar matsalar rayuwa ce, kuma in ta faru da kai dini ya zan na fita ko ya zan na warware, sai wasu ɗauka wai ƙarin aure warwaran matsala ce. Wani abokinmu da ya ji uwar wuta shi ce duk wanda ya ji zai ƙara aure don matar shi tana bada matsala mutumin banza ne. Na ce me ya faru? Ya ce to ya za ka ɗauko wata matsala. Shi da ya ji wuta ya ce wallahi baya tunanin mata sai mantawa yake da wata tsari. Ya ce ba abin da baya so ya gani a zuciyarsa irin mace. Saboda wutar ta yi wuta. Yake karba. Ya ce amma kana kukan wuta. Ya ce kana kukan wuta za ka ɗauko wata. To zancen gaskiya haka mata da sun shiga matsala sai su ce wani gara saki. A rabu. Tunanin wani. Gani nake gara a rabu, gara a haƙura da auren nan.